babban guri ki daura mashi mari kafin ya faɗi gashi nan. Baby. Baby. Baby ya kake? Lafiya kalau. Baby kwana biyu in na kira ka a waya baka bikin call ɗina baby na rasa kwanciyar hankali sosai. Wallahi baby waya na ne ya samu matsala yanzu ai na canja waya ba za ki samu wancan number ba. Baby wallahi na shiga kewanka sosai a rayuwa na. Mai farin jini mai farin jini. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Yawwa sannu. Da Allah ina tambayan abokinka ne. Abokina wanne daga ciki? Habib. Au Habib. Ala ke ma kunduma maki jahilci. Dan ba mutunci ne da shi ba. Kawai ni dai yanzu idan ka san inda yake ina son ka dauke ni ka kai ni inda yake saboda ina son mu for ice da ni da shi. Kamar ya na san inda yake ni da abokin nawa mu je. Ya za a yi na san ni da abokina ba san inda yake ba mu je kakke daga mai kafa. Ni kai na haka yawan jahilci fa. To kwana biyu ma batawa ma muka yi ma ba ya ma daina zuwa wurina amma da kullun ai muna tare ai. Shi din ko? Ai ko dan ubuta takeici je kawai yau ki magani ba shi da mutunci ba na rantse da Allah ba shi je kawai wallahi na ga mu a san ba zubuci na gida saboda shi ba wani ni babban fata na babban guri ki daura mashi mari kafin ya faɗi gashi nan. Baby. Baby. Baby ya kake? Lafiya kalau. Baby kwana biyu in na kira ka a waya baka bikin call ɗina baby na rasa kwanciyar hankali sosai. Wallahi baby waya na ne ya samu matsala yanzu ai na canja waya ba za ki samu wancan number ba. Baby wallahi na shiga kewanka sosai a rayuwa na. Allah baby gashi kin ƙara kyau wai me sirrin ne? Da gaske baby? Mana. Anna yanzu nan na zo ma na samu abokinka akan ina tambayansa kana ina. To ya sha ko irin zan maka wani abu ne ko me cikin confidence din shi da ya zo ya ce wai mu je a raka ki. Ko ya aza wani abu zan maka ne ni ban sani ba. To mun zo bayan mun zo nan din kenan shi yake wai ina zuwa in dauke ka da mare bai san cewa kawai neman ka nake saboda ina son in ga. Dama shan askirin zan. Wallahi ba ta ni yake ba